sai ka yi haƙuri a duniya za ka yi dace. Sai da ne wanka fa na zo gurin na har fesa kan da ya fa. Talaka wani ƙamshi ne da shi? Wawa talaka, ka zo ta wari kake yi? Shi yasa na yi maka wanka, ni ba zan iya sauraron wannan warin naka ba. Kawai ka tattaro ƙafa, ka zo min kana wari ba ka wanka? Ai wallahi ni gudun ma talaka ne. Yanzu baki ji biran Allah ina kishi. To me amfanin wankan da kai? Ai wankan talaka ƙarin dauɗa ne. Kawai da ka zo gida zan sa ka dinga wanke ka da soso da sabulu. Don Allah dube ni, da muke da can nan. Ya za a yi in soyayya da ƙazami ma. Yanzu shi kenan shi talaka ba shi da wani amfani a rayuwa. Ba shi da shi. To bari ki zan gaya miki. Ko me za ki min wallahi ba zan taɓa da na san ki ba. Mutuwar iyaye